أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وشفيئنا ونبينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. bayan haka, masu kallon mu da kuma sauraron mu a wannan tashar tamu mai suna Darul Ilmi, muna yi wa kowa gaisuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haduwa a wannan lokaci da muke gabatar da karatun al-muqaddimatul izziya lil jama'atul azhariyya, wanda mai sauraro da kallo in bai manta ba, har yanzu ba mu gushe ba muna fasali da ke mana bayani akan abubuwa da suke bata alwala, ko kace abubuwa da suke warware alwala. Za mu ci gaba insha Allah. Daga cikin abubuwa da ba yanzu kuma abin da za mu karanta yanzu shine abubuwa da ba sa warware alwala. Na farko, wala bi masjid duburi. Mutum bayan ya yi alwala sai ya shafi duburarsa. Mafitan bayan gari shine a dubur, ba a zakarinsa ba, a duburarsa. Bayan ya yi alwala sai ya shafi a duburarsa, to alwalansa ba ta warware ba, alwalansa na nan daram. Walal unsayaini, ko kuma maraina. Mutum ne bayan ya alwala sai ya shafi marainansa, alwalansa bai warware ba. Wala bil in'azi, hakanan kuma alwala baya warwarewa, ko mu ce ba ta warwarewa saboda miƙewan al'aura min gairi lazzatin, ba tare da an ji daɗi ba. Ba wai wani daɗi ka ji ba, ko kuma wani abu, ba shafar mace kai ba, ba komai ba, haka kawai kana cikin sallah ne ko a wajen sallah ne, kawai al'auranka kawai sai ya miƙe haka kawai, to alwalanka na nan. Wala bil lazzatin bin nazari, hakanan kuma alwala baya warwarewa saboda mutum ya ji daɗi da kallo kawai. Kai alwala kana zaune ka kalli iyalinka sai ka ɗan ji daɗi a ranka, kallonta kawai kai, ba wai ka je ka taɓa jikinta ba ne. Kai alwala kana zaune sai kaga abarka ta yi kwalliya sai ta burge ka ji daɗi a ranka, alwalanka bai warware ba. Amma fara sharadi min gairi maziyin, in dai baka zubar da maziyi ba. Amma da ka kalle ta nan sai ka ji daɗi a ranka, al'auranka sai ya miƙe, sai maziyi ya fita, to nan kam babu alwala. Bayan alwala ya warware, tsarkin ma babu, ya ɓaci, dole sai an ji an sake wani tsarkin. Amma haka kawai ka kalli abarka ka ji daɗi a ranka, al'auranka ya miƙe, ya sake kwanciya, maziyi bai zuba ba, alwalanka na nan. Wala bi tafakkuri, haka nan kuma alwala baya warwarewa saboda tunani da aka yi ma allazati, tare da jin daɗi. Ka tuna da rayuwar aure da kuka yi da iyalinka, sai ka tuna da wannan rayuwar, kana zaune haka kai bayan kai alwala, kana zaune sai ka tuna da rayuwar aure da kuka yi da iyalinka, shikenan har ka ji daɗi a cikin ranka. Amma min gairi in'azin, ba tare da miƙewan al'aura ba. Duka waɗannan ba sa warware alwala, ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa da aka lissafo su. Ka kalli matarka haka ka ji daɗi a ranka, ko ka yi tunanin rayuwar aure da kuka yi da ita a baya ba tare da maziyi ya fita daga jikinka ba, duk wannan baya warware alwala. Far'ani
wasu hukunci guda biyu. Al'ula na farko, alƙarƙara, wanzu abubuwan da ba sa warware alwala sun riga da sun gabata. Al'ula na farko wani karatu shine malam yace hukunci guda biyu. Shine malam yace alƙarƙaratu shadidatu, ƙugi mai tsanani, tujibul wudu'a, yakan wajabta alwala. Wani zubin za a ga mutum yana zaune bayan ya alwala sai ka ji wani irin ƙugi a ƙugunka hakan nan, ka ji yayi wani to wannan yakan wajabta alwala. Idan mutum ya ji irin wannan ana so wajibi ne ya sake yin alwala. Asani na biyu, talibul kitabi a cikin wato mudawwana yace in sallah, idan mutum yayi sallah wa huwa yudafi'ul hadasa, alhali yana jawo hadasi, a'ada abadan, ya sake sallar nan har abada. Misali mutum ne ya zo ya alwala, ya shiga cikin sallah, yana yin sallah, yana jin hutu ma'ana tusa, sai yake jawo matse wannan hutun, yake jawo wannan tusan, yake jawowa a wannan halin. Ko kuma bayan gari, mutum yana jin bayan gari, yana jawo bayan garin nan, a haka ya yi sallah, to shine aka ce ya sake wannan sallar har abada. Amma akwai tafsiri, gashi malam zai yi bayani. Wakar ashiyahu, malamai suka ce in mana'ahu zalika, hakan din idan ya hana shi min tamamil fara'idi, cika farillai, a'ada, ya sake sallarsa abadan har abada. Lokacin nan da kake matse fitsari, ko kake matse bayan gari, ko kake matse tusa, to wannan matse wanda kake yin ya dauke maka hankalinka, baka cika farilla, sai ya hana ka baka cika farilla. Misali kamar ruku'i da kuma dagowa daga ruku'i, ko karatun fatiha, ko tsayuwa domin karatun fatiha, to wannan kan baka da sallah, kawai ka sake sallar ka. Ɗaya kenan. Wa in mana abu, idan wannan matse hutun da yake yi, ko fitsari da yake yi, ko bayan gari da yake yi, in ya hana shi min tamamin sunani, bai cika sunnoni ba. Misali kamar karatun sura bai samu yi ta daidai ba, ko tsayuwa domin karatun sura, duk waɗannan kun ga ai sunnoni ne, sai ya hana shi bai cika sunna ba, to a adafin waqti mustahabi ne yanzu mai ruwan, ko sallarsa, ma'ana sallarsa ta yi, sallarsa ta yi. Wa in mana'ahu, idan ko matse wannan najasar ya hana shi min tamamil fada'ili, bai cika mustahabai ba, to fala i'adata alaihi, ba zai sake wannan sallar ba, sallah ta yi. Za mu tsaya daga nan. Abinda muka faɗa ya yi daidai, Allah ya samu yi tare a cikin lada. Abinda muka yi kuskure ko kuma tuntuɓin harce, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Za mu tsaya akan wato abu na uku da suke warware alwala, shine asalisu zawalul akali bil irmai aw jununi. Sai kuma a darasinmu na gaba za mu daura. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu da malamanmu. Allah ka biya bukatunmu da kuma bukatun masu neman addu'a gare mu. Ya Allah ka warware dukkan matsalolinmu. Subhanaka ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.